bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa hadha sirat rabbika mustaqiman qad fassana al-ayati liqaumi yadhakkarun. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Ba haka yan uwa musulmi, musamman masu sauraren mu a daidai wannan lokaci na kusa da na nesa, mu ne muku sallama ta addinin musulunci. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammacin yau Asabar 12 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya, wanda ya daidai da 27 kenan ko da 6 ga watan 4 hijirar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Yau ma kamar kullum cikin ganin daman Allah da kaddarawarsa, Allah ta'ala ya tattara mu a wannan majalisi kamar yadda aka saba don ci gaba da tunatar da kawunan mu da kuma sauran ƴan uwan mu musulmi. Haɗo mu da Allah da ya halice mu, na fata Allah ya taimake mu, sa tashi lafiya, Allahumma amin, ya ƙara mana imani da kokarin aiki mai kyau. Ya Allah ka albarkaci rayuwar mu, magance mana damuwar mu don tsarkin sunayenka ya Allah. Idan ba a manta ba, muna jiya mun ƙarasa izimi na 49 izihin rajulan, kenan yau da yardan Allah da taimakonsa za mu tashi farko-farkon latajidan na ashaddan nasi, wanda yake a sura ta 5 suratul ma'ida mai inkiya da Madina. Yawan ayoyinta kwaya 122, mun tsaya daidai kan aya ta 81 jiya. Yau da yardan Allah da taimakonsa za mu tashi daga kan aya ta 82 har izuwa abinda ya sauka. Allah gafarta mana. Rabbi a'udhu bika min hamazatil shayatin a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ji aram rahim. Allah mai girma da daukaka yace latajidanna ashaddan nasi, lallai ne ka rika samu wato ashaddan nasi adawatan, mutanen da suka fi kowanne mutane a duniya kiyayya, gaba, rashin kauna, lillazina amanu ga waɗanda suka yi imani, al-yahuda. Allah ce yahudawa ne, ba yahudin mutum. Allah yana gaya maka ya fi kowa rashin ƙaunarka a duniya, kuma ga abinda ma suka haifar mana da shi ga yanan ko ƙiyayya ta fito fili. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallazina asharaku, da waɗanda suka ce sun yadda da Allah amma ba shi kaɗai yake tsara addini ba, dole bayan Allah sai an samu wani Allah, ko da annabawa ne, ko kuma mala'iku, ko malamai, ko waɗansu mutane keɓantattu, ko waɗansu abubuwa na musamman, ko da wani irin abu ne, duk darajarsa duk kimansa in ka ce da shi da Allah ne abun bauta. Ma'ana tsarinsa da tsarin Allah za a riƙa bi a addini, sunanka na yanka shi ne mushriki. Gaskiya.
Allah mai girma dauka yace wala tajidanna dama ɗan uku ko arama Allah ya ba mu kudi mai yawa mai albarka mu zauna mu yi karatu Allah ya ba mu kudi mai yawa mai albarka a zauna a yi karatu jama'a Allah yace wala tajidanna kuma lalle ne zaka rika samu aqrabahum wa'anda suka fi su kusa da mawaddatan kauna lillazina amanu ga masu imani duka fa ba su kaunarka ya ayyuhal lazina amanu la tattakil yahuda wan nasara awliya domin me ba'duhum awliya ba'din ko ba haka ba haka rato yake kuwa kenan nan ba ana so a nuna ga masoyinka ba ana so a nuna idan har akwai abun zabe idan har akwai wanda za a dauka har in akwai gara in akwai gara ma in akwai gwadawa ne da wane to gara nasara da yahude gara nasara da mushriki saboda me akwai dalilin Allah nan da ya ware su duk da ya nuna ma makiyanka ne duka amma Allah ya ce su ga dalilin kiyayya saboda wanda ya gaba da kai akan bai sani ba yana da uzuri ko ba haka ba bai san ka ba bai fahince ka ba labarin ka yake ji a gari Alhaji saboda haka sai ka bayar da labari cewa mahaukacin nan bugun mutane yake yi mahaukacin nan jifa yake mahaukacin nan cizo yake mahaukacin nan kaza yake don me in kun hade da shi ba zai dauki mataki ba dole zai dauki mataki saboda me an gaya masa illa saba tare da ya tabbatar ba ya dauka amma duk da haka yana da uzuri fiye da wanda ya san waye kai me matsayinka ya fahince ka kyakkyawar fahimta amma ya canza ma manufa yace ma baka kauna annabi saboda iya sharri a duniya ya koma kaji yo malam farawa akai ko ba sharri ba ai mutun yayi sharri ya koma masa farawa sai ya je lahira ai duk irin yanda zaka kulla sharri ya dawo maka wannan ai yan kunnuwa ne ai sharri na lahira jama'a ba a ga bala'i ba in dai ba a dawo aka rike littafin Allah ba billahi alazim sai an je gaban Allah yanzu jiya na karatu mu nake fada haka ne nace abun ba sanarwa ake yi ba wa'anda aka yi ma ba sanar da su ba sai gashi a jiyan da daddare ya faru musamman kamar da nace jiya duk mutumin da ya tsaya layin gidana ko nan yamma yaga irin yadda ake tahowa da al'umma ana shigo da yara da mata da ƴan kayayyaki kulle a leda wani a jika ya wuni dauke da ita bisa kai yana yawo ga yaro a hannu wasu yaran ko takalma babu mutum biyar goma shidda sama da haka kasa da haka dole in zuciyarka ta kekashe kwalla bai iya in kai kuka baka kwalla dole zuciyar ita za ta yi kuka inda akwai digon imani jama'a haka aka yi to sai gashi abun kanmu sai ga inda ake tunanin sai ga ya shigo wasu a kofar gidana har karfe 3 na dare suna nan tsugunne ta gagara koma cikin gidan ma a kwanta sai dai ka hangi abu ya taho ka fuskanci na ai fuskanta kai ma ka sai na za ka fuskanta akwai wanda haka da ni kai din naga yayo kai na na haji ka ji baba kai kanka ka ji baba ina nan wajen gari ina jin kai da ko to ji da ka ya al'umma wannan lokacin da muke ciki more ma rayuwar nan imani da Allah wallahi ba ka da wani abin da za ka yi ka more ma wannan lokacin namu ne yanzu irin yadda da Allah in and out idan kai haka wallahi ka ci ribar duk wata matsalar za ta iya faruwa saboda ina da tabbaci ina da yaqini na yarda na gamsu da cewa duk abinda kaga ya same ka Allah ya rubuta wallahi kowannan abun bai zo baran nan sai wannan matsalar ta samu saboda haka to tunda ba makawa yanzu kun san matsalar mu babban matsalar mu da ba mu san meye ajalin mu ba me ajalin baka sani ba ni ba ban sani ba wannan kenan sauki da yake an san ranar mutuwar ita ma ba sani ba to kaga wannan tashin hankali yafi wannan abin da ake kallo na fata kun gane
rashin baka san radda zaka wuce gaban Allah ba, rashin baka san menene ajalin naka ba yafi wannan bala'in, wallahi bala'i. Saboda yanzu idan kace matsalar ta shigo gari bari ka fita can din me za ka, idan ka hita ina kai gabas, to gabas din ta gabas aka faro, mutun nawa ka sani an kashe gabas din kafin a zo nan? Idan kace yamma, to dama can ne hanya. Idan kace kudu, nawa ka sani an kashe a kudun kafin a shigo nan? Idan kace arewa, nawa ka sani an kashe arewa shekaran jiyan nan ba wata rana ba kafin a zo nan? Yau ga yara akalla sama da 300 ana nema ba san inda suke ba. Commissioner ba ya karyata. Kaji wani hama ya karyata. Saboda ba ƴaƴan shi, Allah ya sa a dauke ƴaƴan shi. Sai ya karyata da hujja. Allah ya sa a dauke ƴaƴan shi sai ya karyata da hujja. Cewa yayi wai ba a dauko ɗaya ba rutewa suke. Shi da wannan gonaji ba. Shi da wannan gonaji ba. Ka gani ko? Ji aka baka shoye glass. Ka gani ko? Sun ji da kyara ka fara. Wato ba dauko daya ba, Allah ka sa a dauke shi, ya Allah ka taimakai, ya Allah ka taimake shi abinda talakawa suke gani ya ganshi da kanshi. Duk wanda yake ganin wannan bala'in ƙarya ne, ba gaskiya bane ba, Allah ya dora mai wannan abun don ya tabbatar. Ai in kaga abu, shi yasa in kiyama ta tsaya da Allah ya ce wattini wazaituni wattini wazaituni je ka gaba zini waha zal baladami je ka gaba da duka laguna ale sana bi ahsani jagwi a karshe amma radadna wa asbala sabili sai dewa alladina amaru wa amilu salihat Allah akbar. Shahid Allah ce famayu kazzibuka, ba wanda ya isa ya karyata ka ba dubidini bayan an yi sakamako. Dan wuta na wuta shi zai karyata, to dan aljanna na aljanna shi zai karyata, dama shi bai saba ba. Kai da ka saba karyata amma tun daga dal kai sa karyata, to da ya ganshi hannun su ko matar shi na can ko ƴaƴan shi na can bai ƙara cewa karya ne. Allah ya dora masa. Da haka ya al'umma, mole ma wannan iskan mai kadawa, yadda da Allah, karanta littafin Allah, yi aiki da abinda ka fahimta. Na gaya ma tsakaninka da Allah akwai uzuri, wallahi tsakaninka da Allah ga abinda ya shafi kuskure. Abinda Allah ba zai lamince ma ba shine ganganci, wanda kai ma baka lamince ma dan uwanka in ganganci ne. Saboda haka nan me yasa Allah ya yabi nasara gurin sauki saukin kai a bangaren mutanen kirki musulmai masu imani, sai Allah ya ce zalika, wancan ya faru ne bi anna min hum, saboda wasu daga cikin su ba duka ba, kissisi na malamai ne. Kana jana kissisi na masu bincike ko wai dama malami dama shine ai wanda ya bincika ba shi zai san shi. La alima wallazina yastanbidunahu, wato zaka cewa lauruddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, la alima wallazina yastanbidunahu minhum. To sai aka ce saboda suna da malamai masu kokarin binciken ya abu yake, wa ruhbanan, abinda ake ce ruhbananci shine kokarin yin ibada, su in sun in dai kaga su aikata ba su gane shi ba. Kenan kaga tsakanin ka da su akwai dan uzuri, su ma din ba su kaunarka amma ka san dalili ba su fahince ka ba. Kamar yadda mutanen mu akwai uzuri tsakanin mu da mafiya yawan jahilan gari, da zuciyawa nake ji nake wani tana ce kala wallahi yara ne mana tana ce kala, nace kawai ban ji kawai na wuce kuma na san ƙarya yake in ba sa'a ba ko uwar shi ba ta kai inda za ta karanta kalan ba. Labari ya ji a gari ana yawo ana kala, shi ma sai ya ce kala, ya yi laihi ne, za a yi mai uzuri. A gari ya ji ana yawo, wani dankali ne, wani shi karan kansa katako ne. Idan da littafi za a shiga aljanna, wallahi dan wuta ne don bai iya shi ba.
haka ne amma shine mai yawo a gari yana zagin ka ina an ce ai ba su manzon Allah wai ba su yarda da kowane litafi kai din ka yarda da shi eh to ka iya a to me amfani yarda dai malama ashe ga wanda ba mai yarda da shi ba shi ba munafiki bane kai ko munafiki ne don zu abinda ke bamu matsala munafukan sun fi bamu matsala yau fiye da kafiran munafukan ne yau ke bamu matsala suka hana duniya zama lafiya dan haka gara ma kafiri kenan da kai munafukan wanda kace ba a addini a karba sai da abu ko baka san shi ba ya sunanka da Allah na yanka dan haka nan sai Allah ya ce dalilin haka suna da dan sauki saukin kai a wurinku saboda me saboda suna da kokarin yi in sun fahimci abu wa annahu kuma tabbas su din sai Allah ya ce last take ruwa ba sa girman kai in kaga sun kyamace ka to sun kyamace ka dalilin su koda ko dalilin ba daidai bane ba dai suna da shi baka samu mutumin da bai da dalili bai da hujja bai da wani mataki da ya taka na ilimi amma ya tsaya yana ja da kai yana ja da abinda ka fada saboda sharri da kiyaya irin bai hude da mushriki kikelan su dama sun yi karatu hannawo hoho shi yasa Allah ya ware nasara a inda yace wa qala qa'ifatun min ahlil kitab me ma'anar qa'ifa wani bangare to ai bangare da an ce ahlil kitab yahudu nasara ake nufi kenan cewa wa qala qa'ifatun min ahlil kitab to an ware nasara nan da yahudawan ake saboda su ba su yi karatun addini mai yawa ba sun ci karo da addini ne kan titi suna yawo me suka karanta duniya ya za a canza ma 406 kira ta koma 408 ya za a canza ma mashin Honda ko roba duk da Honda da yake nan ko jancen ko wani kulin ko ya za a canza mai wani salo a ce ai wannan kaza kenan an kala kumbura wani wuri wajen tankin an sake bodin an sake sabon fitila da danjoji a ce wannan sabon yayi ne yanzu wannan shi ake yi ga nan duk su so karantar da mu duk shekara kayan daki sai an canza kala ce bana ba wannan ake yayi ba wannan ai sabon sabon yayi ne wannan ka gani ga waya duk shekara ce ai kamfanin Tekno yanzu sun wowata Bibo yanzu sun canza sabon salo yanzu ma kaza ake yayi sifas kaza sifar wane ne yanzu kaza ake gane sunan eh kama gane wani sunan to su matsalan nasara kenan dan haka idan har suka fahince ka bari ka ji abinda Allah zai ce wa iza sami'u ma unzila ila ar-rasul su ba Allah ce su din wa'iza idan kaga wanda ya san halin su ne yake gaya maka yace wa'iza su nasara idan sami'u suka ji na fahimta suka gane suka fahimta suka ji ma unzila illa rasuli abinda aka saukar zuwa ga manzo suka tabbatar da wannan abun aya ce eh lalle wannan aya haka ta fada ba son zuciya ba kari a wurin kai mai karatun haka aya ta fada suka fahimci haka to tara ayyun tafidu min adami zaka ga hakuka suke wancan wajairi yana sane da niyya zai ba da banza kake jin Allah yana wallahi la hadil qaumar kafirina ba shi yasa dalilin da kake ji Allah yana inna Allah la hadil qaumal fasikina ba ko kafirina ko zalimina dalili ya san me matsalar sa dan haka nan kinan Allah yana nuna mana idan har akwai kusaci tsakanin mu da wani wanda bai yarda da Qur'ani ba to shi wannan mai boko eh dan da kanu hi karatun littattafan nan yanzu inde baka iya su ba wallahi gara kanu hi boko kila ko memory card kawo mana in ka iya da an ci gaba kaga da an ci gaba da kai
ko iri yadda ake hada turare ka iya da Allah ai an ci gaba da kai da ka karanci wannan bala'i kare na babanka kare na innaku kare na kan da kaga babanka ya dauki buta kai dai kai dare ce kaga ni ko matsalar jahilci ke wai baban su jahili ne matsalar jahilci ke amma duk da jahilcin shi dai na gano inda innaku take ko aka heka saboda yaje ya jami'a a Bakiya ya je Misira ya je Iran ya je Iraq ya je Iran ya je Bagadaza yayi dan karatun zamani kuma dutsiyar shi in yazo sallah sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ah duk Iraqin da kaje duk da Iran din duk da jami'a a Bakiya baka wuce Fatiha ba yanzu ita ce dai in ji babarbare aka kai shi makaranta da gemin sa aka ce ina karatun ka yake babarbare zaka da labarin kenan aka ce yi karatu sai ce ai shi bai iya ba aka ce to daidai ina kake yace a hadi yaji aka ce a uzu yace a wuce nan bismillah yace a wuce nan alhamdulillah rabbil alamin yace duniya da sun jogolgola nan Allah ya kiyaye to nan na tsaya dai tunda ka ci gaban cike Allah ya kiyaye to ya al'umma Allah mai girma da daukaka yace su din sun fi saukin kai su in har ka gansu da matsala tsakanin ka da su wallahi ba su fahince ka bane amma ga wanda ya fahince ka yayi ne don kiyaya yayi ne don hasada farko su suka fara bada labarin qur'anin nanan zuwa haka ne ha qur'ani ya fada wa awai zalaku a bakara da qur'ani yazo suna fata yazo bangaren sai yazo bangaren laruwa suka ce gariya ne ba shi bane aka ce a shine mana ai ita ce siffa suka ce a da suka ga sun yi mutane su ja baya an kiyasa suka ce mahaukaci ne aka ce eh duk da haka suka ce to mawaki ne aka ce eh ba komai dai suka ce ba ganin boka ne sahirun ne suka ce eh duk da haka ba komai suka ce kai ko ka bar garin ko ka gane kurinka maza ban mamu garin mu sun yi sharrin yaki ci jama'a haka akai ko haka akai ba ma suka yi hasara suka ce ai ba gaskiya bane ai da qur'anin gaskiya ne ka san dai ba a dauka ba kamar wannan yaron laulanu zila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim inda gaskiya ne sai a ba wannan wanda bai da komai dai a garin nan maraya ai inda gaskiya ne sai a samu wani babban mutum a cikin manya-manyan alqari a samu wani babban mutum a cikin alqaryun nan guda biyu a bashi so ga dai hakan ga kudi ga mulki so ga dai hakan bai hana a yadda ba suka ce a korai ko a kashe ko a daure suka yi ittifaki akan mai a korai aka kore shi ko jabin musulmi ne kai ka san an kore annabi ya ban makka haka ne to da ya ban makka ya koma ina madina daga can cacirin din musulmai masu imani da qur'ani suka rika daure kaya suna zuba ruwa a buta suna biyo annabi madina mutanen madina suka karbe hannu biyu abinda suke gudun na yado addini shi ya faru suka ga duk dabara ta riga ta kuce burki ya riga tsinke masu ya cinye makkan ya cinye madina suka ce to yanzu hikima daya ta rige masu wacece wa qala qa'ifatun min ahli alkitabi yahudawa da an ce qa'ifatun min ahli alkitabi ce yahudu kawai ba nasara ba me suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu ba mu da wata hanyar da zamu bi wanzu wadda ta rige mana in ba mu je mu ce mu ma mun yi imanin ba mu je mu ce mun yi imani da littafin nan nasu wajahan nahiri fuskar rana da safe mu je mu ce mun yi imani ka san a al'ada duk mutumin da yace yana son ka da safe da yamma in yace bai son ka matsala aka samu a gane rashin son wani abu ya haifar da shi idan aka cire wannan abun son zai dawo haka ne to kaga tun farko tun da sun ce ba su kauna annabi ba su kauna mai kaunar shi me na daga baya su dawo su ce yanzu suna so sun gane ƙarya ne munafici ne da aka suka ce idan muka yi haka lallahu yarjiuna su dawo su biyo mu wakfuru akirahu kenan ko a ƙarshe sai mu kafirta amma dama mutumin da yace da sahi bai son kai da yamma ai da sahi yana son ka da yamma yace bai son kai ka bincike shi dalili to suka ce to mu yi haka wannan hanya ita kadai ta rage mu samu murinjaye su sun yi ko ba su yi ba tambayi malaman tafsiri
cewa suka yi rankata kab lokacin da sahabbai suke zube gaban manzon Allah. Manzon Allah ya bar duniya ya tafi, amma akwai waɗanda suka rayu da shi. Ba a Qur'ani nake ma wannan magana ba, a labarin su wanda bai da tabbas, wanda yake na ƙaryan ma, cewa akai hadisan guda 500 ne. Yanzu tambayi malamin ka Buhari kai kwaya nawa ke akwai wanda bai ga wanda ya ga annabi ba. Ba wai ya ga annabi ba, bai ga wanda ya ga annabi ba ma. Waɗanda suka biyo bayan annabin su kansu cewa suka yi 500 suka sani. A wani hadisi da na taba karantawa a Tanbihul Ghafilina, cewa akai Abubakar yafi kowane sahabi kusa da annabi. Kuma Abubakar daga radda yayin imani suka ce shi Abubakar sahiba Abubakarin nabiyya, kuma haka ba hina asalama ilahina tawaffa lam yufariqu haradan wala safara. Abubakar daga radda yayin, karka dauka fa Abubakar yana cikin Qur'ani nan alabari bisa ga lalura, daga radda aka ce yayi imani da annabi ba su taba rubuwa ba ko da za a je unguwa ko ana zaune a gari. Kaga idan annabi yana da hadisi wurin waya kamata a samu. Sai aka ce to an bincika shi gaba daya a wurin shi 140 kadai aka samu. In ma gaskiyan ne, inda ma gaskiyan ne kenan, kuma ƙaryacce ne, kuma duka ƙaryan ne. To idan ma gaskiyan ne, ta ina ka samu sauran wanda bai sani ba? Wannan shugaban makaryata na duniya wani zai ce la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Buda littafin zaka yi ka karyata mana in ka isa ba inna lillahi ba, littafin zaka buda ka ce ba haka abun yake ba in ka isa. Kasa abin da aka ce shugaban makaryata, matan annabi sun kira suka ce wai kai wani irin mutum ne, muke jin kana wasu maganganu wanda ba wani abu da annabi ka sani tare da annabi ba mu san shi ba, ba wani abu da kai da annabi ba mu yi da shi ba, amma kake fadin abinda mu kan ba mu san shi ba. Ya kai haka shugaban makaryata na duniya wa kenan baban mage. Ai wai ai abun tambaya wai mutum ne ba ne? Oho baban mage, ai mazu dukin kwazo baban mage kamar mazuru ne ko haka yake. Da suka ga an leka, idan aka ce baban mage an san dai ba yadda za a yi mutum ya auro musa, balle a haihi ne, balle a haihi mage. To da suka gano wannan lungu, ka san shekiye ne mutanen nan, da suka gano suka ce a ma'abucin mage ne shi, tun yana dan karami yake rike ɗan ƙararman mage ya ɗauko yana renonton, shi yasa aka ce mai baban mage. Wannan bai yi da kai alaji to shine Allah ya ce bi anna menu ke si a bin nan dam tare a yi nan, za ga idanunsa tafidu tana kurarar da ai kasan sun ma fidu min haisu, kasan menene huwa alam bima tufidu na fi, ai kasan ana fidu alaina min alma'i, to shine bima faiza apart min arfatin, to shine bima tufidu na shine nan aka ce tafidu min dami tana kurarar da hawaye. Kaga nan ma an ce dami hawaye, dammi jini, ka gane ai? Sai Allah ya ce mi ma arafu min alhaqi, saboda abinda suka sani in dai an ce aya ce sun san wannan magana daga Allah ne. Yaquluna suna ta cewa rabbana, ya Allah ajiya ba mu gane ba, amma yau mun gane, amanna mun yadda ya Allah, fakatunna Allah ka rubuta mu ka sa mu ma ashahidina, kaji mai jin karar bindiga ka ruga. Kar haka manta, shi wanda ya dauko bindigan ya taho irin rayuwar da ke gare ka, billahi lazi irin take gare shi, kuma wallahi yadda kake da kwaya dai shi ma kwaya dai ce, kuma yadda kake tsoron mutum billahi lazi shi ma yana tsoronta, ba ku da bambanci da shi in banda bindigar da ya rike, kai ma in kana da ita daya kuke, sai wanda ya samu sa'a wani. Ina son tabbatar ma da wannan billahi lazi, kila in ma da za a yi bindigar ku yi kokowa, billahi lazi za ka ko da kadawa ka kashe shi. Ina fata kun fahimta. To kaji wasu bayan shi din kuma yana da yakini in aka kashe shi anan wuta zaya, amma jama'a bai bari ba, kai fa kana da yakini in dai ba munafiki bane ba in an kashe ka aljanna zaka, in dai kai din ba munafiki bane wallahi kana da tabbacin an kashe ka aljanna zaka. Jama'a haka ne ko ƙarya nai? To shi din wanda ya tabbatar da in an kashe shi wuta zaya bai bari ba sai kai. To dan haka Allah ya jawo hankalin mu ya nuna mana, daga radda suka gane wannan abun gaskiya ne, suka ce to so muke Allah kashe mu anan dan.
duk yadda za a yi Allah ka taimake mu mutu anan da haka mu roƙonka muke ya Allah roƙonka muke ya Allah ka tausaya mana rayuwar mu ya Allah ka taimake mu ya Allah tashin farko dai ka janye mana wannan ibtila'i ya Allah ka janye mana wannan ibtila'i ya Allah wannan waqi'a Allah ka kawo mana karshen ta wannan waqi'a Allah ka kawo mana karshen ta Allah ka zaunar da mu lafiya ka zaunar da kasashen mu lafiya da jahan mu lafiya da karamar hukumar mu lafiya da area mu lafiya da sauran ƴan uwan musulmi baki daya idan ka kawo lokacin tafiyar mu lahira Allah ka kashe mu muna aiki da Qur'ani Allah ka kashe mu a matsayin waɗanda suka yi imani da Qur'ani suna aiki da shi ya Allah don tsarkin sunayenka bari in ga ma wani abu wallahi ba mutuwa ne abun tsoro ba abun tsoro yau yana aka mutu ka tai wuta babban bala'i ya gama yanke jiki ya fada ma ba bala'i kake tsoro ba nan to shi ka tunkara a can sakarai wallahi shi ka tunkara dan gara wannan in ka ganshi yamma gabas kai to a can in ka ganshi tsayawa zaka yi safar baka da abun yi har sai da Allah ya ce mame inistadatum an tanfuzu min aqbari samawati tanfuzu je kama in kana da inda zaka eh yaqulu menene wai wa yaqulu al-insanu ko yauma izin me aynal mafar para shine gudu farra ya ruga farrat min kaswara to aynal mafar ina wurin gudu Allah yanzu na za mu ne jahannama gaba jahannama baya bala'i gaba bala'i baya bala'i sama bala'i kasa bala'i hagu bala'i dama Allah aynal mafar ina za mu ga malaiku masu duka kalla Allah ce ka daina wannan magana tol lawazar ba inda zaka an ga ma duniya ne da kaji karan bindiga ka ruga an ga ma duniya ne kai ma ka ruga kaga banza ne ba ai jarumin ne ka kuruga mana ka zo kokarin ka kashe wani don me da kaga wani kai ma ka ruga tsaya mana jarumi ka tahi to kukula na'am fakatumna ma ashahidin fakatumna ma ashahidin fakatumna ma ashahidin ba mutuwa ake gudu ba don duk bala'in ka wallahi sai ka mutu walinnal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqiku kuma ko abinda baka son zai sun mutu raduna ila alimul ghaibi wa shahadati ba nan kake boyewa baka a gane to gaban shi zaka kuma fa inabiyukum bima kuntum eh tamalun sai ku ne masu kashe mutanen nan ko eh to yanzu ga ku sai yaya yawa tola sarair kuma fa malamin min kuwatin can ba gashin baki ba bindiga ba bam kuma ga ba nasir duk kun ba su nasiru nan Allah kara mana imani dan tsarkin sunan kai Allah kuma wannan addu'ar mu ita inta fakatumna ma shahidin rabbana afrigi alaina sabaran wa tawaffana muslimin afrigi alaina sabaran wa tawaffana muslimin sai yace aramma la'ana la'aminu billahi wa ma ja'ana amin Allah wa nadru'u an yudkirana rabbuna ma da imani ba an karanta Qur'ani dole hankalinka ya kwanta ba gaskiya ne ba dole ka ji wata irin sabuwar natsuwa ta shigo ko da kana tare da tashi hankali ba yanzu Allah wa'annan masu tahowa daga can kana jin aya aka ja masa aka ce ku zo mu tai kai aljanna za a lacce banza fa kai aka yi masa suka taho wani ma aka ce da abin da ke Allah na kallon ka ce kanki kakka bade aka ce da ke ci nace maka kakka bade kai kuma tsaya haka shi wato kan ma ka zake eh a yaba to kai wa wai Allah na kallon ka ce kaffa ka zake to kai ba jama'a ba fa aya aka ja musu ba ba ce akai akwai aljanna ba fa ba ce akai tabbas kudin ma akwai su ba ba a ba su garantin ma za su dawo lafiya ba jama'a amma jama'a sun bari zuciya ta bushe wajen kin Allah idanu sun riga sun kekashe amma ku zukatan ku yanzu ba su dakewa da litafin Allah Allah ba zai ta mun wannan je abinda Allah ya fada wa malana suka ce wai menene ma abinda muke da shi kudi ko mulki ko ilimi ko me ko lahiya me za mu yi gadara da shi ne a duniya wanda hallanu uminu billahi ba za mu yi imani da Allah ba wa ma ja'ana da abin da yazo mana min alhaqi na gaskiya mun fahimci abin nan gaskiya ne har wani dan adam ya hana mu bin shi wallahi ba kai sa ba
wa nada ma'u kuma ga ya kullun kwadayi muke an yudukila na rabbuna Allah mu shigar da mu ma alƙawmin salihin tare da mutane da kwadayi duk inda za a kai mutane kirki Allah kai mu wurin gaba sai yace me bahumullahu sai Allah ya ba su sakamako ka san sawa ba sakamako ko sai fa asabahum ya saka masu da bima qalu saboda abinda suka fada din nan Allah ya kalli maganganun su ka bude baki kai magana ka ce Allah annabi littafin Allah to nan din kai magana amma tashin farko sai Allah ya kalli zuciyar yaga sun yi ittifaki ko ko a abinda bakin ya fada daban abinda ke cikin zuciyar daban kala ɗaya ne ko akwai bambanci jama'a da sauran rina akaba fa da sauran rina akaba fa kamar zaka yi bismillah ne ka ja dogon albidin nan kai kona da shi ka diga ba a bismillah ka kusa gamawa saura ka dan kai rabi sha tara kai daya me aka yi to fa da ka ce kai imani to bismillah ce zaka rubuta kaddara ma kanka zaka rubuta bismillah ka diga ba saura nawa me aka yi da maza balle ma taso sai Allah ya ce dalilin wannan maganar da suka yi Allah ya kalli zukatan su yaga haka take kawai gaskiya suka fada abinda kaga basu yi basu gane shi ba sai Allah ya ba su jannatin gidajen aljanna kaji ba tulin aikin ka Allah yake bukata ba ne shi idan akwai imani da ikhlasi yi kokari ka samu natsuwa cikin sallah kai irin sallar da Allah yake bukata ba fa ba kama an biyo ka kama kana jiran wani abu kama wani abu na jiran ka kama kana jin karar bindiga bi a hankali kai sallah kana magana ne da Allah da ya halice ka to ina so in kwatanta ma girman Allah da kuma hutun dan uwanka ya kake ganin kuna magana da alƙali ya kake ganin kuna magana da hakimi yana ka kwantar da hankalinka ga matsakaninka da Allah abinda ka sani ya kasan ko ba ka da gaskiya da zaka kwantar da hankali ka tsara magana eh wani yana da lamba Allah ba yace 080 shine bismillah Allah shine hayyar yesu barai yesu jada yesu aka ce ai ba haka ka fada ba yace ai malamai ne ba jahilai ba to anan jama'a Allah kake magana da shi kuma Allah kake roko da Allah ko kudi kake so guri na sai ka zo kana magana kana to da yake dai ina tunanin abinda zan dan abin nan din zan dan samu dai in gani to ni ina ga ko me zan sayar da in ba kudin nan don gudu nike ma kada kudin nan in anshe su kuma daga baya duk kayan su kunce dan abin nake tunani ko da yake dai insha Allah zan baka su ya anya zaka samu kudin nan kuwa arama malam jibir in kai ne don Allah zaka bada ba natsuwa a tare da mai ansa kudin nan da haka komai na iya faruwa da shi to amma ya kana magana da Allah wai waya na ringin jama'a waya na ringin akwai jarrabawa tamantuwa ana samu haka ne to shikenan tunda ana samun jarrabawa tamantuwa ana samun ta tana shigowa ku aje hankalin ku wuri ɗaya don girman Allah aje hankalin ku wuri ɗaya don girman Allah ku aje hankalin ku wuri ɗaya don girman Allah kar wani abu don girman Allah ya dauka maka hankali duk wani abu da zaka ji shi ya daga ma hankali ko ya tada ma hankali wallahi wannan yafi shi wallahi tallahi wannan yafi shi mun fahimta mun gode ma Allah da Allah ya fito da mu cikin wancan halin wallahi malam billahi nake gaya maka idan muna rigima da abokan gaba billahi lazi la ilaha illahu ban san in ruga akwai lokacin da wasu suka jawo mana rigima mu sayanta muka yi da kudin mu billahi lazi muka shiga amma wallahi ban san an gudu aka banni ba sai da aka daukan ban sani ba bare wallahi ina ga sai da nayi sati guda cir ban san gabas da yamma kudu da arewa ba ban san sama da kasa ba
saboda ka abin da nake so mun gode ma Allah da Allah ya taimake mu yau ga littafin Allah duk abin da za a yi mana a yi mana kan littafin Allah to mun gode duk abin da zai same mu Allah mun yarda ya same mu kan Qur'ani ai wani kan sata zai same wani diya wani zai nema daga na abala'i afka masa ko ba haka ba wani rishin gaskiya zai aikata alhamdulillah ka gode ma Allah tunda ka daidai da Allah kana aikata gaskiya ko ba ka kauna Allah ka san littafin Allah ne wannan gaskiya ne to anan meye magana Allah mai girma da daukaka yake kokarin ya ja hankalin mu ga abin da yake samun al'umma kuma al'umma a matsayin ta na mai imani ta dake ta yadda da Allah ta gamsu da abin ya same ta kan littafin Allah shi yasa kace menene abin da ya isa ya hana mu ga ya kuma kullun muna kwadayin Allah ya shigar da mu cikin mutane na kware dalilin wannan sai Allah ya ba su aljanna ya kalli abin da suke fada gaskiya ne ya siffanta aljanna yace tajrimin ta ta al'anharu duk abin da kake kokari ka tsira da shi ka gudu da shi nan asirin kai ruhu baka wannan kasuwa baka waccan kasuwa baka wannan idan aka ce gidanka ruwan sha ma kawai wannan ya gagar gidanka ba samu ina arziki babu kasuwa kake baka wannan gari baka wannan kasa baka nan amma ruwan sha wannan kawai ya gagare ka a gidanka ruwan sha kawai wannan ya gagare ka isar da ka wadatar da gidanka na magana daka nan sai Allah ya ce to jannatin gidajen aljanna Allah ya ba su wanda tajrimin ta tal anharu kuma ka san babban abun farin ciki da jin dadi alaji kalidina fiha ya fi duk abin da aka ambata ku hakuri da ni ina da mura ne kalidina fiha abinda za su samu na aljanna bai kai kalidina fiha din dadi ba kuma na sha mana irin wannan misali ana duk irin jin dadin da kake da shi a ce ka kewaya a kankara duk diyar da tayi ma an yadda a baka kamar da naga an dauro ma wani fuska yanzu an hito da shi yamma dazun nan to yanzu wannan a ce mai ya fadi ko miliyan nawa yake so ya zabi irin gidan da yake bukata ya zabi irin diyar da yake so a bashi je ya kwana da ita duk wani abin kalan nau'in abincin da yake bukata ya zaba a ce an yadda an bashi alhaji amma gobe da sai za a halbe shi me zai fahimta me zai ciyu da dadi me zai yi aurin shi jama'a akwai abin da zai yi ne me yasa to ashe kenan kalidi na fiya tahi wannan jin dadin zama jin dadi da haka jama'a matsalar in an je lahira matsalar yankin nafus yan fashi da makami karewa abinci bani babu ta kare bani ta riga ta kare maka magana gidanka ya tsage penti ka gana wani ya dara naka kana sha'awa duk wani abin da kake tunani wallahi malan ka riga ka gama neman shi tun nan Allah ya taimake ka ya baka can ka gama neman abin da ba za ka iya samu ba daka dan Allah wanda ya san da wannan gara fasai shi yasa kaga sahabbai yadda da Allah in an out abin da ya fada gaskiya ne shi yasa da sun ji inda mutuwa take inda kan hanya Allah ne ba ta gaba suke yi tarata suke yi Qur'ani ya sha ya ba mu labari in za a je gurin yaki roƙon Allah suke Allah ya sa ka su dawo saboda sun san abin da za su samu can ya ninka nana Allah ya ce wa zalika wancan fa shine jaza'ul muhsinina sakamakon masu yin ayyukan su domin Allah abin da Allah ya ba su sai Allah ya faɗi kishiyoyin wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina kai su gidansu amma wallazina kafaru kaga wa'anda suka kafirta wa kazzabu wato suka karyata bi ayatina da ayoyin mu to wadannan ulaiika ashabul jahim yan wutar jahim ne ya ayyuhal ladzina amanu ayyuhal ladzina amanu tun daga makoma kafirai to ya ku masu imani la kada to harrimu kada ku haramta ma dai bati kai kada ku haramta dai bati dadada kyawawa halattatun ma ahallallahu lakum abinda Allah ya halatta muku idan dai Allah ya ce wannan abin halal ne to kaka haramta shi ayan na nuna wa ke haramtawa kenan Allah ko to har in ba Allah ya haramta ba ko ya halatta duk duniya ba wanda ya isa Allah na gaya maka
kai ke neman wani abu a wajen Qur'ani to me yasa sakamakon wanda yayi abin da babu shi a Qur'ani kana da shi ne babu abin da babu a Qur'ani a linshi wai shi babu shi a Qur'ani to saboda haka tunda babu shi ko dai baka iya ba baka yi karatun ba ko kuma baka yi imani da shi ba ko kuma ba addini bane ba lura da wani abu ma Allah doka ya kafa kalli dai ba wanda ya isa ya halatta inda Allah ya yadda ya sama wannan abun hannu ya yadda da an halatta ya halattu irin annabi haka ne ba wanda ya isa ya haramta abu ya zama ya haramtu a duniya Allah ya yadda da wannan haramtawar ya sa mata hannu ta zama haramu duniya jama'a ba a samu irin annabi ba ko an samu amma shi kanshi Allah ya kafa mai doka ce ya ayyuhan nabi ulima tuharrimu ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi mai kai ce ya ayyuhan rasul sai ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi ya ayyuhan nabiyyu ma a qur'ani yaddin baba Allah sa ka san yaddin 14 eh ya ayyuhan nabiyyu eh anje garin ku ko yaddin ya da ba duk madaniya ne kuma a ya ayyuhan nabiyyun baba kwarai haka ya ayyuhal ladzina amanu baba da haka ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabin sai Allah ce lima tuharrimu me yasa kake haramta kana jin Allah ya turo dokar mala'ika ya kawo ma annabi zai tume shi me yasa saboda annabin shi ma ya san Allah bai so zai yi amma tunanin shi ba matsala wannan ai ba komai bane sai ya ce saboda haka ya haramta kaza sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu kaji sai da aka yi mai kira irin nan lallashi ya kaiwa ne saboda kauna duk kaunar da kake ma annabi ƙarya ne baka kai Allah ba amma duk da kaunar da yake mai bai bashi abin da ya wuce Qur'ani ba sai Allah ya ce to lima tuharrimu me yasa ka haramta ma ahallallahu laka abin da Allah ya riga halatta maka tabtaji marabata azwajika saboda matanka su yadda da kai ayin har sai ka halatta wani abu ko ka haramta ba tare da sa hannun Allah ba su yadda da kai kyale su ku ban kwana ko ce ta kama harkar gabanta in dai har sai an saba ma Allah a zauna asarabbahu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna lisafa man su muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa bukara lada Allah yayin canza mai ka san mace tana bakin ciki da ta kai ba mace ba ko kai kana bakin cikin mutun ya rubu da kai saboda wata matsala ya samu wanda ya yi ka kawa kana da Allah ta rubu da kai ce ya Allah ma taimake shi wannan masihawa yana samu ya rubu da ita Allah ya bashi wanda suka zauna lafiya ga fari ga kyau ga imani ga ladabi ga biyayya ga kyautatawa ga karatu ga kokari ga sani ya kamata ga mutunci ga imani ga tsafta ga shekatu da ilimi ga iya magana ba a guma kodar lokaci kawai ka ji kashi a kawa ga iya sanwa gan sheka lalle wannan ba bayani rana sallah ko wani ne rana sallah ya te makwabta ya ce wane ne ce Don't you ever tell children? And you think you have to walk the garden? Subhanallah. Ya ce hoton kuma emo ya zo ya nuna mata ya ce kalli irin yadda mata suke tokin ji da ta anshe shi ta neme shi ta shi ma ya wuce gona da iri ne ba jama'a ai Allah yana son uzuri idan mutum ya
ma reni wawo yayi reni wawo yayi reni wawo idan ya nuna baka gane ba nuna eh ba ka gane ba din da ka ce ya akai kai kaza ce wallahi to ai kaza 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 ce to shikenan ka aga ka ka ce kariya ne kariya ne sai ce to an je an yi kariyan ne je an yi kashe ji za ka yi tun kashe baka huta ba yan fim din da ta narka mai shi ai kanje shikenan ya aka rukume kokowa yawa din da aka ta kokowa ya ce shi ne fasa ogugo ka ce liman za a rafa wato kan liman ne za wato da taje haida tuwon a kirji ya kama ta da kokowa ya rike ya ce sale je ka ce liman kai ne sa za a yi da suwa yanzu a wannan ne ba ta gida ka ce ko wanci ya ne ko wanci ko Allah kiyaye Allah ka ba mu aljanna ai in Allah ya fadi abu ko dai ba a yi a garin ku ba ko ba a yi kusa da kai ba ko ko ya kawo mutu a yi ko kuma an yi kafin ka zo a haba ma Allah Allah ya faɗi maganan alimul gaibi wa shahadatil abin da ake cewa jihar da ya faɗi tambaye ba gurin garin su akai baidun garin ku yake a garin su ba garin su akai Allah ya kiyaye dan haka Allah ya ce ya ku masu imani kada ku haramta ma kanku abinda Allah ya halatta duk duniya ba wanda Allah ya ba lazisin ya haramta wani abu ba wanda Allah ya bashi damar ya haramta wallahi ko malaika yace ya haramta wani abu ba da sa hannun Allah ba Allah soke shi yake ballantana ma bai yi la sunallah ai kaddarawa ce ala babu takaddir ne saboda haka nan wala kuma kada ta atadu ku zama yan ta'adda iya abinda ya haramta kuma ku tsaya nan kar ku wuce ku ce to ai abu kaza ma yake kama da shi to tunda ya kama da shi shi ma menene to kar ai ta'addanci ka tsaya iya inda aka tsaye da kai saboda ai ba wai Allah bai san da shi ba ya kyale akwai manufa sai Allah ya ce inna Allah domin Allah la yuhibbul mu'tadin Allah baya son masu ketare iyaka dan haka kulu ni amma razaqakum Allah ni karatu na ba sauri ke gare ni ba ga wani karatu yanzu mu kalli halin da muke ciki musamman a jahar mu ko a karamar hukumar mu ko a areaar kankar gaba dayan ta wanda Allah a tunanin ku waɗannan mutanen masu wannan abin ruwan sama akai suka fado ko suna da iyaye ya akai haka to ba su samu tarbiyya daga gida gurin iyayen ba radda aka haifai tambayi kowa rintse ba za kai ka fara ba radda aka haifai wallahi murna aka dinga yi ana Allah sarki wannan sale kenan wallahi kiyaye su Allah ya jiga ta wala a to ai ba laihin sunan bane ko laihin sunan ne ko a ce wannan Ibrahim kenan oh wannan Ahmad kenan Allah sarki dan bawan Allah Allah ya da kuma tun irin nauban wallahi ashe guba ce ashe halim albasa ba ta yi halinuwa ba kila ya ai ba sani ba duba ga sanan ba sun zama kai shine magana ai wata albasa ya ruwan ta halin ruwan eh kware wata albasa ya kuma ta yi halin ruwan ruwan ne eh ah to ai rashin ba su tarbiya ne da haka tunda dan abinda suka samu in ma har sun samu na imani dama kan titi suka hade da shi saboda haka ba wani abu don imani ba karatu wallahi billahi bai zuwa ko ina wallahi shi yasa ake jin Hausa suna tsintattan mage ba ta mage duk wanda yace maka yayi imani kaga bai karanta Qur'ani ce to ce mai kawai to me ma na tsintattan mage ba ta mage ne to in dai tsin ta imani kai ba karanta shi kai ba to Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye akwai guda jama'a shi yasa ai wai ba wai kiyayya ta sa Allah ya matsa mana ba a kauna ce kamar direba ne ga an sa ganye bisa hanya me yake so a nuna mai rashin kauna yasa aka aje ganyen ko kauna ana so a ce me take your menene kuke cewa yawa take your time be careful kawai ma'anar sa kenan take your time kai hankali kenan idan ya zama haka idan Allah ya matsa maka ya dace ya matsa maka rashin tarbiyyar waɗannan mutane yanzu gashi idan biya za ka yi
misali da kana da kudin da zaka biya wanda zai karantar da danka ka dauki dawainiyar shi ka dauki dawainiyar dan kar ya je ko ina a zauna a karantar ma da shi wallahi yahi ka bada wannan kudin ka an so shi waje wayannan matsiyata ko ya yi goma ne ma ba karaba ka dazu ina aji ne mai dalibai lacca nace yanzu haka Allah ya kiyaye mutumin da aka biya kudi aka anso wannan kudin da aka biya aka anso ba ho masallaci za a gina da su ba bindigu za a saya to za su iya biya ma duk daliban ajin nan har su gama karatun su yanzu ba ga wani an kai miliyan nawa an ce sai sun kai miliyan biyar ba eh wai ai bai sai da wata motar ba sai kace suka sayo mai ita to me nake so mu ankara mu yi hattara da shi anan kun ga yayin da Allah ya baku wallahi amana ce sannan kuna da gudunmawar da zaku bayar wajen kawo karshen wannan matsalar matan ku da yayan ku ku bada gudunmawa don a cimma karshen wannan matsalar idan ba ku bada ba nan tambayi wayannan dattawan nan da shekara 20 da suka gabata ba san wannan bala'in ba gaskiya to kaddara idan nan da shekara 5 ba a santa ba nan da shekara 5 kuma gaba fa kai ke kokarin ƙara gonaki gina gidaje sabuwar sana'a ba laifi bane amma baka dauki matakin da za a zauna lafiya ba dan haka duk abin da ka tara sunan sa duniyar dan cako ba samu ka kidangin ba kawai an samu amma ba inda zaka tsugunna ka ci shi kai Hausa ka tayi ga dan mallan lafiya kaga ba wanda yasan inda aka nufa yanzu ka tana da an samu batunin ilimi amma ina matsalar ina ne zaka tsugunna ka ci ka san haka dan cako yake yi ya samu abinci ga abincin amma da ya tsugunna fara ci sai dangi su biyo habba sai dauka kara gaba sai ya ga kamar ya tsere kuma ya tsugunna da ya fara chef chef zai ci haba kuma sai dangi su biyo kuma sai ya kara gaba ya hakura amshe ya hakura amshe ya kama gudu yana ji uwa ga abincin baki bai ciyu ba wani fara ya sata yi da gida ya ce ya lishi to ga dai duki an samu amma ba ta ci ka gani magana ke ne dai mutse ba musu ka gani to me nake so mu lura da shi kun ga ƴaƴan nan da Allah ya bamu wallahi mu yi iya iyawan mu mu ga sun yi iya Qur'ani daga radda ka sanar da danka waye Allah to akwai alƙawari tsakaninka da Allah wallahi sai Allah ya sanar da dan waye kai kuma idan lalura ta gitta kamar yadda ta shafi wasu daga cikin mutanen kirki na da kai iya iyawa kai fandare har gaban Allah Allah bai tuhuma ka matsalar shi sannan kuma duk bala'in shi bai isa yi maka ba wallahi sai dai wani wuri amma ba dai kai ma saboda me saboda Allah zai baka kariya saboda ka hita haƙƙin shi amma da sauran haƙƙin shi a tare da kai ko mina iya faruwa kuma duk da kware ma kware gaske da haka nan sai Allah yake jan hankalin mu yace wa kulu kuciyar ayin an ce wa kulu ba wai kace kai kade can alhawar kasuwa ba kaci kuma ka tabbatar da abin da za ka kawo ma iyalanka gida halalan dayiban ka koma ka koya ma yaranka da ƴaƴanka da matanka da wanda yake ci karkashin sa koya masa nan gidan ba a cin haram sai dai halal to in Allah ya yarda ba zai samu haram ya kawo muku ba amma ka koya mai a nemi halal idan ba samu ba fa mushtabi hat a dan gaggauraya ka samu matsala ka wata rana ko ga halal sai ka gauraya to me ma'ana halalan dayiban ku ci mai kyau tsaftatacce ba ƙarya ba cin amana ba yaudara ba zamba cikin aminci ba ha'inci ba sa son zuciya saboda ba ku yi alƙawari da Allah ba dole sai ka tara amma kun yi alƙawari da Allah lalle sai ka ci kasha saboda ka to nemi halal da wannan aka koya ma wayannan bayin Allah ba da mun samu wannan matsala da su ne to matsala ba koya masa haka ba in ma sun taba ji akan titi suka ci Allah ya ce wataqullaha ku ji tsoron Allah a kiyaye doka saboda ba abokin wasan kowa bane Allah zai antum bihi mu'minuna wanda dama da shi kuka iman nan ina ganin kuri ne yaran ma yace me sadema tu de amor
Allah ce la yu akizukumullah, Allah ba zai kama ku bi lagawi, in an ce allagaw abinda ba za ka yi shi da ganganci ba, wallazina huma ane lagawi wa idza sami'u lagawa to kaci kiya, sai ce la yu akizukumullah bi lagawi, Allah ba zai kama ku da abinda kuka yi shi ba da gangan ba, ba da ganganci ba, wato ba zai kama ku da abinda kuka yi cikin maganganunku, cikin rantsoyinku, cikin ayyukanku, abinda kai cikin kuskure shine kai fasara ayar fasara mai inji jidan masu suka Allah ya saka da alheri. Sai Allah ya ce walakin kawai dai yu'akizukum, yana kama ku ne bima aqattumul imana, abinda zuciyarku suka kulla yadda da shi, zuciyarka ta yadda zaka aikata, kai yadda eh an yadda duk yadda za a yi zan yi, to shikenan sai ka je kai, to yadda duk za a yi din za a yi kuma. Allah ya ce to tunda ko haka ne, shi kuma idan kuka yi shi shi ma har yanzu sauki gurin Allah, saboda sauki jama'a sai gurin Allah. Fa kafaratuhu, kafarasa, abinda zai kankare ma wannan abin da kai da ganganci din na rantsuwa, to idi'am, ciyar da, ba adda'amu ba, shine masdarin kalmar ko, ba to ba adda'amu ba, idi'am ciyar da, asharati guda goma, masaqina miskinai, minausadi, mafificin ma abinda tudi imuna kuke ciyar da ahalikum iyalanku, sai ka nemi abincin da kake ganin radda ka kawo shi gida, ran nan kowa murna yake ka kure adaka, na zaka ciyar, to shi zaka bada ba ko ka kawo mutun dambu ba, ba mai ko kai masa fate, na baki ya ja mai, baki ya ja mai kawai dai, min ausadi, mafificin ma abinda tudi imuna kuke ciyar da ahalikum iyalanku, abinda ka san in ka kawo gida ran nan yara murna ake yi, to shi zaka ciyar da mutum goma su ci su koshi su bawurin, wai me yasa rantsuwa kai ka ba mutum goma abinci su ci su koshi su bawajen? Allah ce au, ko kuma kiswatum kai masu sutura, kaji wancan na farkon ake bukata, in bai yiwa to yi sutura, kai ka san wancan din ma ba kelle bane ba kenan. Sai Allah ce ko kuma kai masu sutura kenan, wancan ya gagare ka to yi masu sutura, mamar ko da ke an wuce mamar ma ko ai wala ko war da su da wuce goma ka gani, Allah ya ce au kiswatuhum, au ko kuma idan hakan dubbai wato tariru rakabatin yan tabai, Allah ya ce to famal lamin wanda bai samu damar yin wayannan abubuwa guda ukun ba, ya riko kaucin talauci, to fa siyamu ya azumi, ai shi zaka iya dole ko ya jin ke shi dole kai addawa girta yayi fasiyamu, to yanzu kalli da Allah ya rantsuwa mutanen mu kuma da gangan din, da Allah azumi nawa ake bin ka rana, Allah masha Allah, rana dai kana iya da gangan din ba kuskure ba, mutum ya ce wallahi tallahi kuma ya san ba gaskiya bane, a rana wani na iya yi so uku kaman da ba ka raida ta kallon hadin magana, eh hadin magana wai inda ba dai ta ma bai yi haka, ma yara sun koya wallahi tallahi, wallahi tallahi tun mu ga dai bi ya wallahi tallahi, kawai shikenan ganin ma da ba rantsuwa ba nan ka zo wallahi ba, eh shikenan ka ji shi wannan din, sai da Allah a malaman nahu, sai da Allah in mun koma ta bangaren ka'idar larabci, ita kanta rantsuwar sai da Allah ya aje mata mahallin nata na kanta, saboda Allah ya gama ma duniya komai, idan na zo yanzu ina bada labari na ce an yi ruwan sama a kasina, akwai bukatar rantsuwa? Amma idan ka ce mahaba wai yau din sai in ce kwarai ma kuwa, kaga kwarai ma kuwa ta fi waccan ta baya kwari, idan ka ce a'a ba dai ka tsina ba sai in ce ma wallahi tallahi ka tsina, kaga wannan ma ta yi ta biyu, to kaga a sherin tsuwar akwai kamawa take yi, to amma kawai ka kama shi kenan ya zama sana'a, a rana rantsuwa uku azumi tara kenan, idan kai sati nawa ake bin ka, kuma ka ce Allah ya sa ku ga annabi yayi maku me eh ko janye ka ka dace wallahi babu, kuma akwai kuma ga shan sai Allah ce to idan sabo ne abin ya riga ya kama bakinka ne ba yadda ka iya, to kai kokari dai ka cire shi, amma dai Allah ba zai kama ka da shi ba, amma kai kokari ka cire shi kai koma ma ganganci, Malam Shamsuddini gaya ma gaskiya, Allah ya ce
zalika kafaratu aymanukum, wannan ita ce kadai hanya da zaka bi Allah ya yafe ma wannan rantsuwar. In ko ba haka ba sai ya tambaye ka ita kiyama, ka san ko Allah ya tambaye ka ya akai kai kaza, kai ka san ba zaka haye ba. An samu matsala sai Allah ya ce to idan ya zama haka, haka za ku yi idan halaftu, idan ku rantsa sai ku rore wannan rantsuwa wa hafazu, amma duk da haka ku rika kiyaye aymanukum rantsuwoyin naku, a rika sanin akan me ake rantsuwa. Kazalika hakan da Allah ya faɗa yubayyinullah, kaji yubayyinullah, shi kansa Allah sai da ya gama bayyana Qur'ani sannan ya ba annabi shi Qur'ani a bayyane ya zo ma annabi, ba sara mai wani sabon aikin da ba zai iya yi ba. Lakum a gare ku Allah yake bayyana ayati ya amsa la'allakum tashkuruna, fata ake ku gode. To Allah ya taimake mu ya ƙara mana imani da kokarin aiki mai kyau, ya mana albarka, ya mazuri mu albarka da ƴaƴan mu da matan mu da iyayen mu da malaman mu da sauran ƴan uwan mu musulmi. Allah ka albarkaci rayuwar mu, ka taimake mu gama lafiya, kai mana kyakkyawan arzikin duniya da lahira ya Allah. Hanyoyin neman abincin mu Allah buɗa mana, ka ba mu kuɗi mai yawa mai albarka, mu samu mu zauna mu yi karatu ya Allah, mu ma irin aikin da kake bukata ya Allah. Ka cire mu zukatan mu sha'awan duk abinda baka so ya Allah, cire mana shakka duk abinda baka so ya Allah, ba mu ikon nisanta abinda baka so ya Allah, sanya mu zukatan mu sha'awa da kauna da kokarin aikata abinda kake so ya Allah, ka sa aljanna ta zama koma a wurin mu. Yan uwan musulmi su gabata Allah ya fi musu, mu masu rayuwa yi mana arzikin cika da imani, marasa lafiyar musulmi na gida da asibiti da wanda suke yawo da lura Allah ya yi musu, wayannan bayin Allah da wannan jarraba ta samu ya Allah ka magance musu. Allah kawo mana wannan matsala cikin sauki ya Allah. Allah ka fi karfin mutanen nan, ka fi karfin mutanen su nuna ikon ka akan su dan zarkin sunayenka ya Allah, ka nuna ikon ka akan su ya Allah. Mu ma ba mu ikon gyara halayyar mu ya Allah, ba mu ikon gyara halayyar mu, don abun bai hi karfin Allah ba, jarrabawa ce daga Allah, ba mu ikon cinye ta ya Allah. Ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya ya Allah, kuma ka ƙara mana kaunar junan mu da tausayin junan mu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا امين شي منا امين جزاكم الله خير.